kada ki yaudari zuciyarki ki tunanin zan kalle ki da sirfin mutunci, sannan kuma ki kalle ni a matsayin abokin gaba kamar yadda kika sani. Tsakanin ni da kai daga yau mun zama kamar Madrid da Barcelona. Allah ya ba mu rabo sa'a. Amma banda abin ka taya za a yi uwa ta zauna tana gaba da ɗanta. Kaga yaro na, ka fito mu je mu ci abinci. On your YouTube channel, Sanin Masoyi TV. Shikenan, ka tsaya kawai amarya sai ta sa maka. Aji? Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Me yake bukata da ni ne wai? Ina sauraron ki. Faruk ni ko ba komai yasa na shigo gidan nan ba sai dan soyayyar ka faru. Kin san me yake cewa kuwa? On your YouTube channel, Sanin Masoyi TV.